cikin baiti 19. Dukkan wani arziki ciki sa'in tattara, in mai da akwai da babu ɗaya ba da sufar su ba. Amin nan da na saba yi a yau ma shi zanayi, salati mai warwaran kuncin dukkan yanayi. Kamar girman yadda kake rabu haka za ka shi a samun sirri na so da wani ba a taɓa ba shi ba. Idan na ce Fadima ina fa nufin Fadima, kai ba wani ku zo ku je na sama fa yana sama. Kira sunanta za ka garjali suna tsuma, kai ka san gonar gaba ga yara nomanta ba. Shigar da ni ka ce wa alil kisa yau masu matso da ni, ka yi min rawanin da ba a naɗa kafin mu ba. Kudirar ilahu mahi ka kewaye, a matsayar tsarin shiru da motsi kai ke tsaye, kai ke juya mu yadda ikonka ya so uba. Takiyun musulun azizun ya zu sana, lumanar mulkinka ya game yankin ko'ina. Sassanin duniya ka kafi da kai ne suka jingina, da za ka yi shiru da kai na kwanta ba zai tashi ba. Kuma kai ba rabu ba. Ban kasafar zan yi koko na manta ban yi ba, cikin aikin tallafin ka babu batun ba zai yi ba. Yin kudirar rabu ai da kai ne ke ci gaba, in ka so sai ya so idan kwaki ba ci gaba. Bambancin jiya da yau duka ranar kace, haka na karni da zamani alfarmar kace. Duk wanda ya rayu wai ana furucin ya yi fice, tabbas ko a bincika ba zai wuce maular ka ba. Ba mai iya juya duniya don fada markace, aike da fulogan ta kai din sarkin ta ce. Ba mai iko da lahira don gonar ka ce, ka sa ka cire a inda ka ga dama shugaba. Ba mai iko da rai haka jiki balle ce, shi ke saita su mai gida tasirin ka ce, haka kuma yankin mala'iku ma tawagar ka ce. Kun kai wani zantukan ba zai iya faɗe su ba.
lissafi yake ba. Motsin jasadin ka shine fa bautar bana, ta'adodin koko musulunci da su aka gina. Ba wani tsari saman ina ka imamuna, ko Allah bai kula abin da ba daga gunka ba. Nubuwa karikunan risala bayan ka ne, litaba'u da auliya shehunai kayan ka ne. Motsinsu yana cika cikin alfarmar ka ne, duk wanda ya samu zo gaban ka ya zo shugaba. In ka mallake mallaka ta daular dusaidi, ba mai maka shishigi a tsarin kamu wahidi. Ya za a yi ya ake ta ya za a yi wahidi, in kai ne ka sani kake sanarwa gatan ku ba. Ya mansurul hayati mai kubba koriya, mutum ko tashi yake ba zai yi yar suke kama. A takaice da ruhi kawai nake so ya warware, in kada hijabi ya sa iba